wa jama'a ba gare mutu ban mun huta wallahi gare Allah da kire wallahi talauci sai yawa sisi baka da shi ba me baka kai aikin ma ki baka kudin wallahi gadar jirgi ta taho ta kashe ni anan ina zaunin nan assalamu alaikum ina zaune ai ina nan ina noma ina dinka shawaran mu daya abba shawaran mu daya ba ni ba gare mutu ba Allah gara nan daban nan daban nan wallahi gara jirgi fata da ni kana tashi wallahi ni ma haka ai yadda talautin ne da wai taki ka wai bahun taki 25,000 gabi wallahi haka nake 25 bahun taki mallan nan ne yake ga man taki ya kai buhu 25,000 dan mai mallan nan ya mai ba dan mai ta hanya gangare wanda ta kare mai koma waka wanda ya bi waka to yanzu ya koma BS shi fa yanzu da ya koma BS baka ga ya azurta ba ya ba ne wallahi yanzu dan iga kai shawara ma kace ai ka san Allah ni fa jirgin nan ni kai na gara ka kashe ni wallahi gara ka kashe ni ka san Allah ko wallahi ka kama bacci kawai ka kama bacci wallahi ka kama kai